mun izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tila sirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba Me jiki haka? Na dan samu matsala ne shine na zo nan domin na gyara jiki na. Okay. Zaki tafiya. Ke Karima? Ke da waye a cikin nan? Ni kadai ce yalla bai. Kamar ya ke kadai ci. Waye wancan yake lekowa kuma yake komawa? Kai kuma me kake a cikin nan? Dan Allah, dan Annabi, yalla bai ka rufa mun asiri. Wallahi tsautsayi ne ya kawo. Kai? Tsautsayi kamar yaya? Ka gaya min gaskiya. Wallahi ranka ya daɗe ba ni ne na kira ta ba. Wallahi ita ta kira ni ta ja ni bayan can. Wai menene ke faruwa? Na kasa gane komai fa. Ke? Saboda baki da mutunci shine zaki ɗauko namiji ku zo nan gidan ku dinga aikata rashin ɗa? Dan Allah ka gaya mar gaskiya. Ni babu abin da yake faruwa tsakanin ni da kai. Asali ma ban san kana gurin nan ba. Ki yi haƙuri Karima, tunda an kama mu. Mu roƙe su gafara, duk abin da za mu faɗa musu wallahi ba za mu taɓa fita ba. An kama mu kamar yaya? Sharri za ka mun? Ce Karima! Ki koma cikin hankalinki. Mahaukaci ne shi da zai yi wa kansa sharri? Wallahi ya Allah! Ban da jin daɗin rayuwata. Me yasa ka cece ni? Me yasa baka bar ni na mutu ba? Salma, matuƙar ire-irenku za su kashe kansu ba tare da wani dalili ba. Hakika kyawawan mata za su yi ƙaranci a doron ƙasa. Matuƙar za ki kashe kanki ba tare da kin yi tunani ba. Hakika mutu ya san ci amma da juna. Tabbas ke ce rayuwata. Idan na bari ki kashe kanki, me riba ta Salma? Ka cece ni Sadiq, ba zan taɓa yabe maka ba. Babu cuta ko ƙiyayya a soyayya Salma, domin kuwa duk abin da kai a cikinta gaskiya ne, shi ne kuma ya dace. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi Sadiq. Ta yaya za ki ce ƙarya nake? Tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi na ce. Idan na ƙara jin ƙofar a bakin ki, sai na ɓata miki rai. Mu je mana!
Ina Umma? Ganin na ina jin ka yaro. Zan kashe ki a gare ki. Kar a saki a ƙara bata mata rai. Duk abin da zai sa ta farin ciki a mata. Sannan Salma, a duk lokacin da na ƙara ganin kafafunki a waje, ko aikenki aka yi, na rantsi da Allah sai na kare kafafunki. Kin zama mai jinya. Ku kuma ku ci gaba da kula da ita. Shige da ficenta. A gida ko a waje, a duk inda take. Ko aikin ta ba na so an ga an yi. Ba matsala. Na zo sulhu bane kace ni na zo muku da kai da yan fadar ka ya kamata ku dinga shiga al'amura na ku ba samun baki akan dukkanin abu da kai na yi idan kun ne yaji gangan jiki ya tsira ke dai kai ga mu ubanka magana kake yi ke ki mana dubi idan kuma ba aka mutu da ku yi da dubi master da ka bani dama da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi wallahi sai na natsar da su ko tare suka sake bi zuwa anjima to ka saba musu kamar ni an gama master to dan haka idan kunni ya ji gangan jiki ya tsira muna rantsi da Allah matakar ba a kiyaye ba duk sai na muku tsage a fuskokin ku kai kaji wai tsage dai mana kai ka ce wasu kora to ranka dade ai su irin wayannan bawo ya su kai su mai da kai barbare dama ka yaron ne zama futsarere a gari to dama mu ana ba mu labarin yaron din amun kun taba zuwa kuka fada eh to ranka da mun fada muku da mun taka kama laifi fa godan iya bacci ba irin yaran nan ai gaba dai hade ya ummu muka ya ciki gaskiya yaran nan shi dan gidan waye ne ranka da yaran nan yaran nan gaskiya hatsari ne tunda mahaifinsa ya rasu malam Bala yaran nan baya ji gashi kuma an ce baya jin maganar mahaifiyarsa to yanzu a wannan garin ya kuke so ne tun Allah ka bar ni in sha ruwa ke tunda muka zo gidan nan kin ga mun sha ruwa ne sai ka ce wata yargwal ba haka bane dan Allah kai hakuri ka bar ni in sha ruwa idan na sake jin murenki a gurin sai na gintse miki harshe da wannan wukar Dan Allah ku ya ku dan Allah ku ya ku na shiga u wallahi Allah wallahi dan Allah ku ya ku dan Allah kar ka kashe ni kai hakuri kar ka kashe ni ban fada ma kowa abin da ya faru ba ƙarya kake mai jari mace amana na yarda kai na baka amana zaka ci amana ta to na rantsi da Allah ka ci sa a bana kisa ranan Alhamis to amma ka sani cewa gobe idan Allah kai mu karfe 2 na rana
zaka zama shekake zaka shiga sahun masu tafiya lahira tashi ka banguri idan dai kallo kake so ko nishadi a cikin YouTube ga channel nan iri kala kala da yawa sai ka zaba ka kalla ka sha nishadi idan comedy ne idan series ne idan waka ce komai kake bukata akwai to na rantsa da Allah amma malmal bashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna malam masani TV idan ka je malam masani TV na rantsa da Allah zaka sha nishadi zaka li bidiyoyi iri masu kyau ingantattu ni ma ina kallon shayi kam walai to bani wayan kan shiga a ka dan zanna maka malam masani TV kai baka da waya ne da tana gida a caji to idan ka je kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribing kuma ka danna mai karaurawa na malam masani TV zai kalla abubuwa ya sha nishadi wahi wahi takalimi takalimi haza tausayi wannan karatun na muhammadiya ne ko na zamani shalele kenan na muhammadiya ne zamu amfana alqatalu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi anya ko malamin nan malamin Allah da annabi ne ta yaya zai a ce mutun daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi na gane a matsayinka na malami gaskiya wannan wanda bai dace da kai ba dani abin da malami yake min yana ta abin da ubanka yake min kada kan man shi ni in na buge shi mama na za ta dake ni wai mun zo ne mun raki dade ne kada ki shirin warku da zaran kin ga malam ya fita ki bar mun kofa buɗe kuma taba ganin miji dan iska irin ka ba na rantsa da Allah ya wuri nake dade
Umma, Umma, ki rike wannan takarda a gurinki. Idan kin samu mai karantawa ya karanta miki, domin ba za mu sake haduwa ba. Salma. Na Salma. Salma kuma ni ne wani ke so kan kasance. Hakika na yi murna kuma na yi farin ciki da ke gane cewa sarki ne. Nace ina Salma. Na sani zuwan ka ba alkhairi bane kamar yadda haduwa da kai ba alkhairi bane. Ina fata ba laifi na maka ba. Nace ina Salma. Salma ta fita tana kuka ban san inda ta yi ba. Ta fita tana kuka. To na rantsi da Allah. Ki shiga ki fito da takti inda ka goyi ta. Na tabbata ta cikin gidan nan. Babu inda ta je. Hadin baki ne kawai daukar gidan. Idan har ba ki fito da ita ba, to na rantsi da Allah, ba za ki ci gaba da rayuwa a wannan kasa ba. Ha ba sadi. Kamar ni in maka ƙarya. Kaga ma takarda da ta bani. Kin tabbata ita ta baki? Kin ta ban da hannunta. Ku sha ku duba mai ita. Shiru. Yaji, ba ta cikin gidan nan. Yaji, ba ta ku ciki. Kin tabbata da cewa ita ta baki takardar nan? Ita ta bani da hannunta. Ki sa a ranki cewa idan har ni bincike na gane cewa ba ita ta baki ba, na lahira sai fi ki jin daɗi. Ita ta bani da hannunta. Thank you.
yake faruwa kai hakuri kai hakuri man me yake faruwa na ga zakin nan Allah hakuri me yake faruwa hakuri me yake faruwa fa amma hakuri me yake faruwa na biya me yake faruwa kike tafa min kuka ce faɗa min ya ke faɗa na shiga damuwa ne wallahi na mu kamar wace iri na san nishadi don na jin labarin YouTube an ce mun yana ba mu mutane nishadi a wani ko number shi ma ba ba ni wa ah kai ma so kake ka fara kallo a YouTube kana jin nishadi eh wannan ya hakuri da kata idan dai kallo kake so ko nishadi a cikin YouTube ga channel nan iri iri kala kala da yawa sai ka zaba ka kalla ka sha nishadi idan comedy ne idan series ne idan waka ce ko me kake bukata akwai to na rantsa da Allah amma malama albashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna malam masani tv idan ka je malam masani tv na rantsa da Allah zaka sha nishadi zaka li bidiyoyi iri iri masu yawan gattatu ni ma ina kallon shayi kam walai to bani wayan kan shiga a ka dan zan nuna maka malam masani tv kai ba ka da waya ne da dan tana gida a chat to idan ka je kai kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribing kuma ka danna mai karaurawa ga malam masani tv zai kallo zai kalla abubuwa ya sha nishadi Wahi wahi takalimi takalimi haza haza tausayi wannan karatun na Muhammadiya ne ko na zamani shalele kenan na Muhammadiya ne zamu amfana alqatalu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi anya ko malamin nan malamin Allah da annabi ne ta yaya zai a ce mutun daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi na gane a matsayin ka na malami gaskiya wannan wandan bai dace da kai ba dani abin da malami yake min ya ma ta abin da ubanka yake min kada kan man shi ni in na buge shi mama na za ta dake ni wai mun zo ne mun rake ki dade ni kana kishin nan warku da zaran kin ga malam ya fita ki bar mun kofa buki ban taba ganin miji dan iska irin ka ba na rantsa da Allah ya wuri rake ne ya wuri rake ne ban da jin dadin rayuwa ta me yasa ka cece ni me yasa baka bar ni na mutu ba Salma matakar irin ku za su kashi kansu ba tare da wani dalili ba hakika kyawawan mata za su yi karanci a doron kasa matakar za ki kashi kansu ba tare da kin yi tunani ba hakika musu ya san ci amma da juna tabbas ke ce rayuwa ta idan na bari ki kashi kanki me riba ta Salma ka cece ni Sadiq bazan taba yabe maka ba babu cuta ko kiyayya a soyayya Salma domin ko duk abin da kai a cikin ta gaskiya ne shine kuma ya dace ƙarya kake yi ƙarya kake yi Sadiq kai za ki ce ƙarya nake
tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi na ce. Idan na ƙara jin kofar a bakin sai na bata miki rai. Mu je mana. Ganin na ina jin ka yaro. Zan kashe ni a gare ki. Kar a saki a ƙara bata mata rai. Duk abin da zai sa ta farin ciki a mata. Sa'annan Salma, a duk lokacin da na ƙara ganin kafafuwanki a waje, ko aikinki aka yi, na rantsi da Allah sai na kare kafafuwanki. Kin zama mai jinya. Ku kuma ku ci gaba da kula da ita. Shige da ficenta. A gida ko a waje, a duk inda take. Ko aikin ta ba na so an ga an yi. Ba matsala. Na zo sulhu bane. Kashe ni na zo muku. Da kai da ƴan fadarka. Ya kamata ku dinga shiga al'amura na. Ku ba sa mun baki akan dukkanin abu da ku yana yi. Idan kun ne yaji, gangan jiki ya tsira. Kaje kai ga mu ubanka. Magana kake yi? Ke kuma na dubi idan kuma ba ka bato da kuye da dubi master da ka bani dama da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi wallahi sai na natsar da su ko tare suka sake ji zuwa anjima to ku saba musu kamar ni an gama master to dan haka idan kunni ya ji gangan jiki ya tsira muna rantsi da Allah matakar ba a kiyaye ba duk sai na muku tsagi a fuskokin ku kai kaji wai tsage dai mana kai ka ce wata kora to ranka ya dade ai su irin wayannan bawo ya su mai da kai barbare dama ka yaron ne zama fitsarere a gari to dama mu ana ba mu labarin yaron din amma kun taba zuwa kuka fada eh to ranka dade in mun fada muku da mun taka kama laifi fa godan bai bace ba irin yaran nan ai gaba dai hade ya ummu muka ya cikin gaskiya yaran nan shi dan gidan waye ne ranka dade yaran nan eh yaran nan gaskiya hatsari ne tunda mahaifinsa ya rasu malam bala yaran nan bai ji gashi kuma an ce bai jin maganar mahaifiyarsa to yanzu a wannan garin ya kuke so ne kan Allah ka bar ni in sha ruwa ke tunda muka zo gidan nan kin ga mun sha ruwa ne sai ka ce wata yar gwal ba haka bane dan Allah kai hakuri ka bar ni in sha ruwa idan na sake jin murenki a gurin sai na gintse miki harshe da wannan wukar Thank you.
Dan Allah ku ya ku, dan Allah ku ya ku. Na shiga uku. Dan Allah, dan Allah ku ya ku. Dan Allah kar ka kashe ni, kai hakuri kar ka kashe ni. Ban fada ma kowa abun da ya faru ba. Ƙarya kake mai jari mace amana. Na yarda kai na baka amana. Za ka ci amana ta. To na rantsi da Allah ka ci sa'a bana kisa ranar Alhamis. To amma ka sani cewa gobe idan Allah kai mu karfe 2 na rana za ka zama shekake. Za ka shiga sahun masu tafiya lahira. Tashi ka banguri. Idan dai kallo kake so ko nishadi a cikin YouTube ga channel nan iri kala kala da yawa sai ka zaba ka kalla ka sha nishadi idan comedy ne idan series ne idan waka ce komai kake bukata akwai to na rantsi da Allah ma mari malam bashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna malam masani TV idan ka je malam masani TV na rantsi da Allah za ka sha nishadi za ka li bidiyoyi iri masu kyau ingantattu ni ma ina kallon shayi kam walai to ba ni wayan kan shiga a ka dan zanna maka malam masani TV in kai baka da waya ne la dan tana gida a caji to idan ka je kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribe kuma ka danna mai karawarwa ga malam masani TV zai kalla abubuwa ya sha nishadi wahi wahi takalmi takalmi haza tausayi wannan karatun na muhammadiya ne ko na zamani shalele kenan na muhammadiya ne zamu amfana alqasadu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi in ya ko malamin nan malamin Allah da annabi ne ta yaya zai a ce mutun daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi na gane a matsayinka na malami gaskiya wannan wandan bai dace da kai ba da dani abin da malami yake min ya mata abin da ubanka yake min kada kan man shi ni in na buge shi mama na za ta dake ni mun zo ne mun raki dade ne ranki shi nan warku da zaran kin ga malam ya fita ki bar mun kofa ba mun taba ganin miji dan iska irin ka ba na rantsi da Allah ya wuri ne ke dade